Zaizayar ƙasa dai abu ne wanda al'ummar faɗin duniya ke kira da a ci gaba da ba da kariya wajen faruwar shi. Hakan kuma na iya faruwa ne kawai idan an mai da hankali wajen shuka itace lungu da saƙo. A wannan karon dai ƙungiyoyi da dama ne suka samu daman shuka itace a wani taro da ya gudana tsakanin gidauniyar Grassroots Mobilizer for Better Nigeria Initiative da kuma wani kamfani mai suna Esteban Solar domin ƙara himma ta ɓangaren kare zaizayar ƙasa a Najeriya. Ambassador Fatima Muhammad Gwani, shugabar gidauniyar Grassroots Mobilizer for Better Nigeria Initiative, na ɗaya daga cikin wanda suka halarci wannan taro. In the name of Rihanna, in the name of Evergreen Estate, and in the name of Grassroots Mobilizers for Better Nigeria. We will now talk down. Ambassador Dr. Fatima Gumi and her team, Grassroots Mobilizer for Better Nigeria Initiative, I hereby plant this tree. Fantastic. In the name of Grassroots, Allah bless Rihanna. Amen. In the name of National Assembly, Rihanna will come and see this tree in 10 years, Amen. more years, Amen. 50 years, inshallah. Amen. Amen. And women will be part of that net zero. Amen. Men will be part of that net zero. Amen. The beginning of good things to come. Ƙarshen rahoton kenan. Jamil Sale, labaran Liberty.